Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dukku FSI, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da nagar na kowa, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha ta mu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara. Wannan matashi da kuke gani wato ranar 21 ga watan 6 na shekara ta 2021 da misalin karfe 10 na safe mun samu rahoto ko in ce korafi daga wani bawan Allah akan cewa an yi garkuwa da Essa mai suna Zuwaira wadda aka fi saninta da Siyama, yar kimanin shekaru 13, wanda kuma an nemi ya bada kuɗin fansa naira miliyan 1, wanda daga ƙarshe aka tsaya akan ya biya naira 400,000. Lokacin da ake neman yunkurin biyan wannan kuɗin fansa sai suka tsinci wato yarinyar a wani kango a inda suka ganta an binne ta, an shaƙe ta da hijabinta, sannan kuma an ɗauki wuka an yanka ta, an haƙa rami an binne ta, wanda da suka ganta suka kawo wannan rahoto. Bayan kawowa wannan rahoto aka ɗauki ta da gaggawa aka garzaya da ita asibiti inda likita ya tabbatar da cewa wato ta rasu, inda aka danka wa iyayenta domin a yi mata sutura irin ta addinin musulunci, wanda kuma daga baya kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dukku ya tada 'yan sanda na Operation Pop Ada wato kankace kwabo a ƙarƙashin jagorancin SP Shehu Dahiru, tare da basu umarnin lalle duk inda wannan marar imani yake a tabbatar da cewa wato an kamo shi, wanda suka shiga aiki tun wannan rana ran 21 ga watan 6 na shekarar ta gabata, ba dare ba rana, wanda Allah maɗaukakin sarki wato ya kai mu ga nasarar ranar 9 ga watan 1 na wannan sabuwar shekara wato ta 2022 aka kai ga nasarar wato kama wannan matashi da kuke gani wato kwanaki 202 bayan yayi wancan wato kisan kai. Awal Abdulrashid dan kimanin shekaru 21 an kamo shi ne wato a garin Danbatta, karamar hukumar Danbatta wato a nan Kano, wanda da kansa ya tabbatar mana da cewa fa ai shine yayi garkuwa da yarinyar, sannan kuma ya yaudare ta tana talle, ya shiga da ita kango, ya shaƙe mata wuya da hijabinta, ya ɗauki wukarsa daga gida ya yanka ta, ya ɗauko fatanyarsa ta gona ya haƙa rami ya binne ta. Abin ma bai tsaya nan ba, ya ƙara tabbatarwa da jami'an 'yan sanda cewa ai ranar 7 ma ga watan 6 na shekarar ta gabata wato kafin a ɗauki wannan yarinya an sace kaninta, ƙaramin yaron da aka sace wato mai suna Muttaka ɗan kimanin shekaru 3, wanda bayan ya sace shi ya nemi shi ma wato a bashi kuɗin fansa naira miliyan 2, wanda daga baya suka bashi naira 100,000 ya yasar da yaron wato a makarantar firamare da ke da Wanau. To yanzu dai Allah Ubangiji madaukakin sarki ya kai mu ga nasarar kama shi tsawon wannan lokaci. To mun gode Allah. Ga dai mahaifin za ku je daga bakinsa me ya faru a lokacin. To baba barka da zuwa. Yawwa. Ba mu labari a takaice me ya faru ne da Siyama. Siyama sai dauka ya je kai ta kango. Ya wannan ya ce ya zai sai fanke, daga siyan fanke ya shaƙe ta, ya daure mata baki, da ya daure mata baki ya rufe mata fuska, shine ya yanka ta, da ya bacin ya yanka ta ya binne ta sai ya gudu, yake cewa sai mun bashi naira miliyan 1. shine daga karshe da ciniki dai muka kare a 400, da muka kare a 400 za mu tura masa, he na je na kai report daga can tofa he suka tura mu nan banfai, da kokarin kwamishina, da kokarin 'yan sandamu, da kokarin antikinafi. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku Allah ya saka muku da alheri, wannan abu da kuka samu gudunmuwa Allah ya saka da alheri. Ya hakuri baba, dama ka san shi ne? Dan abokina ne kuma babarsa ba ta da wacce ta wuce uwar yarinyar. Ya ka ji da kaga an ce shine kuma ka ji abin da ya faru? Alhamdulillah, Allah ya kara muku kwarin gwiwa, Allah ya kara muku kwarin gwiwa, abin da ya dace, abin da ya kuma ku yi masa. Wannan yaron da ya fara dauka da farko shi kuma nawa ya nema, sannan kuma ya aka yi? Kuma wannan yaro miliyan 2 ya nema, da ya nemi miliyan 2 da daddare bugo mu ya ce wallahi ba zai hakura ba sai an bashi wani abu, ba zai dawo da yaron nan ba.
in muka ce to ya bari da safe zuwa karfe 9 za mu faɗa muka daga miliyan 2 muka da 100,000 ka samo shi a da wata primary ya kai shi akan mai ubangiji Allah ya jikanta da rahama Amin, shi amin. kuma wannan Allah ya raya shi amin to alhamdulillah gashi wanda shi ma kuma wato za ku ji daga bakinsa ku karbi kayayyakin hannunsa to kallo ni nan kai mun magana da karfi me sunanka Awwal Abdurrashid. a da karfi mana Awwal Abdurrashid. shekarunka nawa 21. a ina kake da zama A Tufa. na'am A Tufa. to ba mu labari ga ka a hedikwatar 'yan sanda ban fai me kai a kawo ka Kisan kai ne. na'am Kisan kai ne. ba mu labarin yadda kai kisan kan Da fara na kira su yamma da zan sai fanki. Da na kira ta zan sai fanki. da karfi Na kira su yamma da zan sai fanki. Da na kira ta zan sai fanki ne nace ta shiga cikin gidan nan. Ina zuwa min ruwan sai a ciki aiki nake a ciki. Sai ta shigo da ta shigo shine na nace ta zuba min nan da ɗari. Bayan ta zuba min ɗari ne nace ba ta kuɗi nake cewa bayan da gida mutu. Ina zagaya ta bayan ta shi na shaƙe ta. Da na shaƙe ta ta je ƙasa ina yanka ta a gurin. da me ka yanka ta Da wuƙa shi. ina wukar take Harshen. na to ya kai bayan ka yanka ta Binne ta ne. na Binne ta ne. a ina ka binne A cikin gida. wani irin gida ne Kango ne. da me ka binne ta Da fatanya ce. ina take A ta can. ta waye fatanyar Ta gida mace amfani muke ta gona. to kafin ka kashe ita siyama me kai a baya kuma A baya na ɗauke wani yaro. ɗan Ila- lungu. eh A baya na ɗauke wani yaro ɗan lungu sunan himmutaka. ina yake A yi can. nawa kace a baka Miliyan 2 muka da su. to ita me yasa ka kashe ta Saboda ta gani. hmm? Saboda ta gani. shi yasa ka kashe ta Eh. akwai alamun bakin nan naka kamar kana shaye-shaye me da me kake sha Ya siro kawai nake sha. me syrup Shi na garantar na kwalba. me yake sawa Yana sa na sha zan ina iya ka ta komai na sha shi. na Na sha shi ina iya ka ta komai. zaka yi aka komai Eh. to ranar da me ka sha kafin ka kashe ta Iya shi kaɗai na sha. na Iya shi kaɗai na sha. to kai ya kake ji a ranka ya kuke da wannan bawan Allah da ka ji yayi bayani Baba hani. eh Baba hani. na Baba hani. babanka ne Eh. to kai ya kake ganin laifin da kake kai yanzu Ni ma kawai a kashe ni. eh Ni ma kawai a kashe ni. saboda me So a hukuncin Qur'ani duk wanda ya kashe a kashe shi. a kashe ka Eh. to alhamdulillah kamar yadda kuka ji ya faɗa yanzu haka dai zan ce kusan wato bincike akan wannan lamari ya kammala muna godiya ga al'ummar jihar Kano gaba ɗaya addu'a da kuke mana fatan alkai da kuke mana a kowane lokaci a cikin ikon Allah madaukakin sarki muna kaiwa ga nasara ko shakka babu ba abin da zamu iya biyan ku da shi muna fata za ku ci gaba da mana addu'a sannan kuma ku ci gaba da taimakawa rundunar 'yan sanda wato ta ƙasa reshen jihar Kano da ma ta ƙasa wato gaba ɗaya don ganin cewa an tsarkake wato al'umma daga irin waɗannan ɓata gari mun gode mun gode mun gode da zarar yanzu zan ce binciken ma ya kammala za a gurfanar da shi a gaban kotu wato kamar yadda doka ta tare da wai aka ce wannan ya kamata muna nuna muku ne domin kuna hankalta sannan kuma kuna kiyayewa sannan kuna ɗaukar darasi da dama na san akwai darasi da dama da kuka ji mun gode mun gode mun gode